Assalamu alaikum rahmatullah. ‘Yan uwa masu kallon mu, muna muku barka da warhaka, muna ce muku ku ci gaba da kallon Hausa Television. ‘Yan uwa, ni ne naku Abbas Ali Hafizul Qur'an daga nan Hausa Television. Muna muku barka da wannan wata mai daraja. Wannan watan da muke ciki wata mai daraja, wata ne wanda yake ana buƙatar mutum musulmi ya rika ciyar da bayan Allah saboda Allah subhanahu wataala, ya rika tufatar da bayan Allah saboda Allah subhanahu wataala, ya rika ba bayan Allah kuɗi, ya rika ba su abin da za su yi bukatunsu da shi. Na'am, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man aftara sa'iman kana maghfiratun li zambihi kana maghfiratun li zunubihi wa itqu raqabatin minan nar wa kana lahu mislam ajrihi min ghairi an yunqasa min ajrihi shay'an. Na'am, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya ciyar da mai azumi, mutum ne ya yi azumi sai ka bashi abin da zai buɗe baki da shi, ko kuma mutum ne zai yi azumi sai ka bashi abin da zai yi sahuru da shi, to wannan abin da ka bashi zai zama maka kankarewan zunubinka, zai zama maka gafara a wurin Allah subhanahu wataala, zai zama maka kuma abin da zai sa sanadiyan shiganka aljanna, sanadiyan abin da zai sa Allah ya rubuta ka wanda ba su taba shiga wuta, sai dai a sa ka cikin wanda za su shiga aljanna. Kuma in har ka ba mutum abin da ya buɗe baki da shi, irin ladan da Allah zai bashi na azumi, haka kuma kai ma Allah zai baka. In ka ba mutum kuma abin da zai yi sahuru da shi, irin ladan da ya samu lokacin da ya yi azumi, haka kai ma Allah zai rubuta maka wannan ladan ba tare da shi an rage nashi ba. Allah subhanahu wataala yana da iko akan haka. Na'am, sannan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga masahabai aka qalu ya rasulullah, sai sahabbai suka ce laisa kulluna yajidu ma yuftiru sa'iman. Sahabbai suka ce ya rasulullah, cikin mu ba kowa bane ke da karfin da zai iya ciyar da mai azumi, ko ya bashi sahuru, ko kuma ya tufatar da shi, ko kuma ya bashi abin da zai bude baki da shi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace yu'dillahu هذا الثواب من أفطر صائما على تمرة أو شربة ماء أو مذقة لبن. manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace duk wanda, ko da yake baku da ƙarfi, kun ce baku kowa ke da ƙarfin ba mai azumi abinci ko kuma sahuru ba, to duk wanda ya ciyar da mai azumi, ko da ruwa ka bashi ya sha, to kai ma kana da wannan ladan. Ko da ɓarin dabino ka bashi ya sha, kana da ladan wannan mai azumin. Ko da tatsa guda na nono ka bashi ya sha, kana da ladan kaman yanda shi ma yayi azumin. Na'am, shi yasa bayan Allah cikin wannan watan azumi, duk wanda ke da shi, ba wai sai mai kuɗi ba, in kana da abin da zaka buƙaci, zaka wadatu da shi, kai ma abin da ya rage ka ba wani, shi ma ya wadatu da shi. Na'am, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man suqiya sa'iman ala zama'in saqahu Allahu shurbatan la yazma'u biha hatta yadkhula aljanna. Duk wanda ya shayar da mai azumi ko da kaf daya, ko da sha abinda zai iya sha so guda, to Allah zai shayar da shi abinda ba zai taba jin kishi ba har ya shiga aljanna. Duk wanda ya ciyar da mai azumi ko da loma guda, shi kuma Allah zai ciyar da shi har abinda zai kai shi zuwa ga aljanna. Haka kuma duk wanda ya tufatar da mai azumi, Allah zai tufatar da shi abinda zai sutura da shi har zuwa ya shiga aljanna. Shi yasa akwai bukatan a taimaka ma bayan Allah musulmi a cikin wannan watan ne duk abinda kai Allah zai rubanya maka ladan shi so 10. Na'am, ala fatuba li abdin wafaqa li mutaba'ati sunnati khairil ibad. Na'am, Allah ko in ce
farin ciki ya tabbata ga bawan Allah wanda yake ya bi sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam, ya yi katari da bin sunnan Allah subhanahu, ya yi katari da bin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma fa inna zalikum taqwa khairu zad, ba abinda yafi guzuri kaman tsoron Allah. Fa inna khairu zad taqwa, tsoron Allah shine guzurin da yafi kowane guzuri. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin. Na'am, yan uwa kuma masu kallon mu wa'anda ke da tambaya, kuna iya send mana tambayoyinku akan Ask Hausa Television. Kuna iya turo tambayoyinku akan Ask Hausa Television. Ku ci gaba da kallon mu akan Hausa Television. Hausa Television.